ni da Allah na yi tambaya da Gfresh Al-Amin da iyayen waɗanda suke bashi aure, don Allah wane ne ya cancanci a musu wa'azi? Wane ne ya cancanci a yi Allah wadai da rayuwarsa? Domin ni ina ga kaman wannan bawan Allah in bai da bakin iyaye to har ga Allah a dai bincika. Ba zai taɓa yiwuwa yana wasa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk da dai ni ba malami ba ne, amma mun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake aure, yake auren ɗanɗano, ya auri wannan ya saki, ya auri wannan ya saki, ranar gobe kiyama zai tashi cikin mazinata. Me yasa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gfresh Allah ya shirye ka. Dan Allah duk wanda rayuwar Gfresh yake burge shi ya danna ɗaya. Wanda rayuwar Gfresh kuma ya gani akwai gyara a ciki ya danna biyu.